barkanmu da zuwa wannan tasha mai albarka. A yau muna da darasi mai matukar muhimmanci domin za mu koya muku yadda ake samun kuɗi a yanar gizo. Za ka iya amfani da wayarka ta hanyar manhaja ko ka yi amfani da kwamfuta ta hanyar yanar gizo domin samun kuɗi online. Akwai website da muke da su kusan guda 4 waɗanda za su baka dama ka yi musu aiki da bai wuce minti 20 ba, za su baka dala 10 a wayarka ko da kwamfuta. Don haka ku biyo mu a cikin wannan shiri domin ku ga me muka zo muku da shi. To website na farko da zamu fara nuna muku gashi nan sunan shi trymeui.com. So a wannan website din shine website ɗinmu na farko wanda zamu yi magana akai, wanda yana daga cikin website ɗin da zaka yi testing ɗin website online a biya ka, wanda yana da alaka da kamfanoni ga sunan irin su Amazon, irin su NBC, irin su ga sunan dai British Airways da sauransu. So wannan kamfani gashi nan zaka iya zuwa ka bibiyi bidiyo ɗin da aka yi wa kamfanin domin ganin hanyoyin da ake bi domin ganin an yi nasara a cikin kamfani ɗin, sannan kuma ga target user da sauransu. Sannan daga nan zaka fara setting ɗin test ɗinka, sannan zaka zo ka nan, a nan ne zaka shiga ka yi register. Wannan register kyauta ne, gashi nan sun rubuta sun ce free trial. So in ka shiga zaka yi register, ka ɗauki text ɗin da zaka yi. Text ɗin zaka iya yin sa ne da waya ko da kwamfuta, duk abin da kake so. Zaka iya yin amfani da application na waya ko kai amfani da ko kai amfani da website na kwamfuta. So zaka zaɓi abin da kake so sai ka je ka yi testing ɗin da zaka yi. Sannan sai website ɗinmu na biyu gashi nan, shi kuma ana ce masa Userfile. Shi kuma wannan website ɗin shi ma yana da irin bayanan da muka yi a baya. Duk abubuwan da kuka gani a can gurin shi ma wannan aikin su ɗaya. Sannan shi wannan ga kamfanonin da suke tare da su, wanda suke aiki tare da su. So shi ma wannan zaka zo ka ne zaka yi testing, zaka yi amfani da wannan website ɗin ka yi testing musu abin da suke bukata na a tabbatar musu da abin da kake bukata. Testing ɗin shi zaka faɗi abubuwan da kaga ya burge ka kan site ɗin da abubuwan da kaga bai burge ka ba, zaka iya rubuta ko kuma kai video. Sannan gashi nan an ce test any site in any language. Zaka iya yi da kowane irin yare ba tare da dole sai da turanci ba. Sannan kuma zaka iya zuwa nan gurin kai register da su. A nan gurin in ka danna nan gurin zaka shiga kai register, ka sa number wayanka da email ɗinka da komai, sannan ka fara ɗaukan wannan test ɗin. Sannan kowane test baya wuce minti 20, kuma kowane test da zaka yi za a baka dala 10. So in zaka ga awa ɗaya kana da dala 60. So in ka duba zaka ga a nan gurin akwai bayanan da suka yi cewar zaka yi testing ɗin shi da desktop, mobile, tablet. Test with both our app and external camera allow us to test website or application on Android, iPhone or iPad. In kana da Android ko iPad ko iPhone duk zaka iya amfani da su wurin testing ɗin. Sannan kuma zaka yi amfani da desktop da tablet da sauransu. So sai na uku gashi nan, shi kuma ana ce masa Userlytics. So shi kuma wannan website ne wanda shi ma duk aikin su ɗaya da wancan. Shi ma ga kamfanonin da suke tare da su, wanda zaka zo ka musu testing, ka shiga ka duba musu irin aikin da aka yi na haɗa wani website, ka duba ka ga cewar website ɗin yayi, me ra'ayinka akai, ka faɗi ra'ayinka, a baka dala 10. So idan ka zo ka nan gurin zaka shiga nan gurin, anan zaka yi register. Nan gurin zaka shiga kai register. In ka yi register sai ka yi ƙoƙarin zuwa ka ɗauki test ɗin da kake bukata, na waya ne ko na kwamfuta ne, sannan sai ka shiga ka fara yi a gurin. Sannan sai website ɗinmu na 4 wanda shine wannan gashi nan. So user testing shi ma yadda muka yi bayanin wancan ɗin shi ma haka yake. Shi ma zaka yi register ne, ka zo ka yi testing ɗin website, ka duba ta website ɗin. Idan ka ga matsalan website ɗin ka faɗa abin da kake ganin ya burge ka faɗa. Shine kawai abin da zaka yi, za a ringa ɗaukan dala 10 ana baka a kowane minti 20 ko ƙasa da haka.
wanda zaka iya samun a awa ɗaya kana da dala 60. Sannan shi ma wannan in ka zo kana so ka yi rijista, nan kawai zaka shiga ka danna sai ka yi rijista da su, sai ka je ka duba ka ga abin da yake tafiya a cikin site ɗin, sannan sai ka zo ka yi bayanin abin da ka gani, sannan kuma sai ka yi ƙoƙari ka shigar musu da gyararrakin da kake ganin ya kamata a gyara, sai ka faɗa musu, daga nan su kuma za su ɗauki matakin su ga me ya kamata su yi. So su ma ga kamfanonin da suke tare da shi wanda suke manne da su, wanda suke musu aiki. So manya-manyan kamfanonuka ne kuma dama ne da Bahaushe ya samu wanda zai iya samun kuɗi ba tare da sai ya jira wani ya ɗauke shi aiki ba. Wannan aiki ne wanda zaka yi shi kana gida. Sannan sai bonus ɗinmu na ƙarshe wanda zai kasance wannan website ɗin ne, gashi nan Enroll. Wannan website ɗin babban website ne, yana daga cikin website ɗin da suke ba da kuɗi mai matuƙar yawa kai tsaye, sannan kuma suna da sauƙi wurin yin aiki da su. Sannan kuma in ka zo ka nan gurin zaka iya duba nan gurin check out a sample text. In kana so ka ga irin text ɗin da ake musu to zaka iya ka shiga nan gurin ka duba ka ga yadda abubuwan suke tafiya, sannan ka ga kai kuma me zaka yi. Sannan kana so ka shiga nan kawai zaka danna, yanzu nan zaka shiga ka zama member ɗin su, yanzu nan ka fara testing, ka fara samun wannan kuɗin. Sannan kuma suna nan suna ba da dama a ko'ina, anywhere, take text anywhere. Zaka iya texting ɗin daga duk inda kake, ko daga Najeriya kake ko daga wani ƙasa kake, zaka iya zuwa ka yi wannan texting ɗin. Don haka zaka zo ka nan gurin kawai ka sa email address ɗinka, sai ka sa passport ɗinka, sai ka sa enroll now. To wannan shine abin da muke ganin mutum zai iya yi wanda ba tare da sai ya yi aiki a wani guri ba, zai samu kuɗi ba tare da ya bar gidansa ba. So wannan shine a taƙaice abin da za mu iya kawowa muku a yau. Mun gode. Kun ga dai yadda ta kaya a cikin wannan bidiyo namu. Ina fatan bidiyon ya amfanar kuma zai buɗe wa mutane hanyar da mutum zai samu kuɗi yana zaune a gidansa ba tare da ya je kasuwa ko ya je ofis ba. Sannan duk da mai shawara ko mai ƙarin bayani zai iya bibiyar mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Za ka iya neman mu a Instagram ɗinmu ko a Facebook page ɗinmu da sauransu. Sannan kar ka manta ka yi subscribing, ka mana liking, sannan ka mana share.